a rayuwa ka gode wa ubangiji musamman a yada ma Allah shine abun godiya Allah tabaraka mun gode ma ka bar mu da rai da lafiya kuna cikin sukunu ubangiji ya ce idan na baka ka gode sai in dada sai in dada ma idan kuma na baka baka gode ba sai in hana ka wanda na baka kare kurma ne kurma ne kai na ba wannan din kurma ne to Allah kurma ne gashi kuma ga abin da ya rubuto a taimaka mini ni kurma ne haka ne a taimaka ma zai ci abinci kan kuma faɗuwa ta zo daidai wai da Allah gurgun nan gurgu kai ne ka yanka hin ni ne yanka shi sai ne karya mun wuka ta kwarkan yin shikenan kwa billahi illa huwa ni ne yanka ita wannan makauniyar an yanka ta ne makauniya alhaji cayi ba za a yanka makauniya ba sai an samu kurma an samu kurma eh wallahi na ji wallahi